أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد يا أيها الإخوة والأخوات في الإسلام والإيمان والعقيدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من أقار قوديا الله مدعوك كنسر كيمي قوى ميقومي وان دي من النئمة تصويت الرأيوة ننباشي دي إيماني زوا وان اللوكة دي أكا أي نقبات دي تفسيرنا القرآن ميجلما أتكيون وان واتا مي درجة واتواتا رمضان الحمد لله yau muna asabar kuma ita ce daidai da 22 ga watan Ramadan din
watan tara shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina wanda ake kwatantawa da 23 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiyyar Isa dan Maryam alaihi salam in ya inganta wanda kuma ɗaya ne daga cikin lokuta wanda ake gabatar da tafsiri na Al-Qur'ani mai girma a tsakiyar wannan birni na Fatiskum jihar Yobe Nigeria a masallaci na tsaya masallacin Santa mallakar jama'atu izalatul bid'atu wa iqamatus sunnati assasawa margayi Sheikh Isma'il Idris bin Zakariya rahimahullahu wa ghafara lahu da shi da waɗanda suka goya masa baya tun da daddan zamani har ya zuwa yau suka koma zuwa ga Allah muna musu addu'a Allah ya gafarta musu kuma an ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani ƙungiyar da take ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Hayajingir hafizahullahu da shi da mataimakansa duk muna musu addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara musu taimako da mu gaba daya to kamar yadda aka saba gashi mun zo za mu ci gaba da karatu a cikin surar da muke karatu a cikinta sura mafi tsawo a cikin surorin Al-Qur'ani mai girma ita ce sura kuma mai number ta 2 a tartibin jerin surorin Al-Qur'ani mai girma ita ce suratul baqarati mai ayoyi 286 na kan ce ko ka ce da 5 waɗanda ba sa kirgawa da alif lam mim a matsayin aya zai baka adadin aya 285 muhafs da muke karantawa alif lam mim aya zai ba mu adadin aya 286 kuma kamar yadda muka taba ji na fada sura tana da kalmomi wato jumla har 3100 a inda sura take da harufa 25,500 to Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon karanta aya ta 284 dan haka za mu tashi daga farkon aya ta 285 a yau Allah ramma mai Allah ta'ala ya ce a daidai wannan number wa qalu sami'na wa ata'na ni Allah subhanahu wa ta'ala yace wa qalu sami'na gashi nan sun fada suka ce mun ji wa ata'na kuma mun bi ai sami'na qaulaka ya rabbana mun ji maganarka ya ubangijinmu wa fahimnahu kuma mun fahimce ta wa qumna bihi kuma mun miku akan aiki da ita sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha to Allah ta'ala baya dora marai sai abinda take iya yi saboda me saboda da suka ce wancan hukunci ya musu tsauri na hisabun abinda mutun ya tunani a zuciyarsa to aka ce ba za a janye ba har suka ce to mun ji mun bi za mu iya iyawanmu to sai Allah ta'ala ya ce an tausaya muku Allah baya dora marai sai abinda za ta iya ai la yukallafu ahadun fawqa taqatihi ba dora mu wani mutum daya wani aiki sama da iyawarsa wa hadha kana ashfaqa minhu sahaba fi qawlihi to wannan shine abin da ya kasance sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama sun tsorata to sai aka sauke musu wannan nauyin wannan aya sai ta zama yana daga min lutfihi ta'ala bi khalqihi wa ra'afatihi wa ihsanihi ilaihim saukin Allah ta'ala da rangwamansa ga halittarsa da ludufinsa da kyautatawarsa wa hazihi hiya nasikatur rafi'a lima kana ashfaqa minhu sahaba ce ta zama wannan aya ita ce mai shafewa kuma ita ce ta dage hukuncin ayar da sahabbai suka tsorata da ita ala wace aya ce shine wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah in kun bayyana abin da ke cikin zukatanku kuma kun boye shi duk sai Allah ya yi hisabi akai wannan magana akwai ban tsoro to amma Allah ta'ala ya sassauta yace tunda ba za ku iya ba la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha Allah baya dora marai da ma sai abinda za ta iya dukkan malaman tafsiri sun tafi akan cewa wannan gabar ta shafe waccan ayar wanda tace wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah
ai huwa wa in ha saboda sa Allah shi Allah ta'ala yanzu an canja koda yayi hisabin ya tambayi bawa lakin la yu'azzibu illa bima yamliku shakasu dafa'uhu to amma Allah ta'ala ba zai azaba ba sai abin da dan adam yake iya turewa to amma sai kuma yazo bai ture ba da gangan to shine in aka hisabi za a ba mutum azaba akan shi amma abin da baka da ikon turewa Allah ta'ala ba zai azabtar da kai akan shi ba fa amma ma la yamliku dafa'uhu duk abin da mutum bai iya ingijewa min waswasatin nafsi na waswasin zuciya wa hadisi hada labarin da zuciya za ta rika bayawa mai muni fa haza la yukallafu bihil insan wannan ba dora ma rai nauyinta wani mutum a ce sai an tuhuma akai wannan wa karahiyatul waswasati sayyi'a min al-imani aka zo ma aka nuna in dai zaka ki jinin waswasi mai muni a zuciyarka to imani gare ka lokacin da zuciyarka take fadan abu mai muni kana jin baka jin dadi to wannan yana nuna kai din kana da imani to Allah ta'ala ya ce lahama ka sabat to ita ran nan da abin da fata aikata na alkhairi to yana gare ta wala ya maka tasabbat haka abin da ta aikata na sharri yana kanta wa zalika fil a'mal allati tadkhulu tahta takalifi amma nan ana maganan ayyukan da suka shiga karkashin kallafawa menene taklif shine aikin da Allah ta'ala zai ce to na dora muku to kuma ya ce dama ba zai dora mana abin da ba za mu iya ba to duk abin da aka dora mana din nan za mu iya to shine aka ce to duk abin da rai ya aikata na alkhairi gare shi ne wanda ya na sharri gare shi ne tunda ba a matsa an dora abin da zai gagara ba dan haka sai Allah ta'ala yake fade murshidan ibadahu ila su'alihi yana shiryar da bayinsa to su ci gaba da roƙon Allah ta'ala Allah mai tausayi ne Allah mai rangwame ne mai jinkan bayi ne waga da takaffala lahum bil ijaba Allah ya ce ya dauki gabaran zai ansa Allah ta'ala shiryar da bayinsa cewa ku yi addu'a za a ansa sai kuma aka faɗi kalmomin da za ku yi addu'ar da su kama arshadahum wa allamahum an yaqulu kama yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da bayinsa ya ce ku ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana duk da an sauke muku nauyin abin da ba za ku iya ba to ku ce ya ubangiji a abin da za mu iya din kar a kama mu in mun yi mantuwa ko muka yi kuskure an janye mana abin da ba za mu iya ba dama wannan ba shi to abin da kuma aka dora mana din Allah ta'ala ya ce ku roki Allah kuna da mantuwa kuma kuna da kuskure ku ce ya Allah kaka kama mu in mun yi mantuwa ko mun yi kuskure ai in tarakana farban ala jihatin nisyan in muka bar wani aiki na farilla akan bangare ko abin da ya shafi mantuwa ita ta sa muka ba abin aw fa Allah haraman kazalika ko muka aikata wani aiki na haramun shi ma ta hanyar mantuwa aw akdana ko kuma muka kuskure me ma'anan kuskure me bambancin sa da abin da ka aikata da mantuwa shine mutun ya kuskura as-sawaba fil amali jahalan min nabi wajhihi shar'i saboda mun jahilci abin ba mu gane ba sai muka yi shi ba yadda shari'a ta ce ai ba saboda karancin ilimin mu zuwa fahimtar abin to Allah ta'ala ilmantar da mu ya ce ku ce Allah ya bi muku wannan abubuwan to sai Allah tabaraka wa ta'ala ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam ingantaccen hadisi daya ruwaya Abu Huraira ɗayan kuma ruwaya Abdullahi dan Abbas ruwaya Abu Huraira yace qala Allahu na'am in bawa yace rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana Allah ta'ala yace na'am an ansa ruwaya Abdullahi dan Abbas qala Allahu qad fa'altu Allah tabaraka wa ta'ala yace haqiqa an yi muku wannan an yafi idan muka yi mantuwa an yafi idan muka yi kuskure na'am to amma anan ne wasu suka je ho tambaya to idan aka yi kuskure Allah tabaraka wa ta'ala yace ya yafi ko kuma idan aka yi mantuwa Allah ta'ala ya ce ya yafi suka ce to in haka ne me yasa idan ka yi mantuwa a sallah ka bar wata raka'a ko ka bar wata sujjada ko kai wani ƙari sai a ce sai ka ƙara da wata sujjada da wani hukuncin suka ce bayan Allah ya ce in an yi mantuwa ya yafi waɗanda suka yi wannan galadin su ne ƴan kalakato sun yi makuwa a nan gurin to amma tun da alqur'ani mai girma yana hannunsu sai mu ce musu to su kwatanta da ayar da ta yi magana kisa muna da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an to sai ya ce man qatala mu'minan khata'an fatahdiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila gashe kuskuren yayi ai in Allah tabaraka wa ta'ala ya ce in kai kuskure kaza je ka aikata abu kaza an yafe ma ai saukin ne daga Allah da Allah ya so sai ya ce kwata kwata ba sauki amma idan an ce kai kuskure to kai abu kaza shi zai zama kwabarin din kuskuren da kai ko kuma mantuwar da kai
to wannan yana nuna Allah ta'ala yayi rango mai kenan idan an yi mantuwa za a iya gyarawa idan an yi kuskure za a iya gyarawa shine yafiyar ta Allah tabaraka wa ta'ala wanda suka gabace mu ba su samu wannan ba da suka yi bautar dan mariki cewa akai sai sun kashe kansu kaza kala Musa liqaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikazikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim dole sai da suka kashe kawunan su sannan Allah ta'ala ya karbi tuban nan su amma wannan al'umman da ka tuba sai Allah tabaaraka wa ta'ala ya yabe ma aya ta gaba Allah ta'ala ya ce rabbana wala tahmil alaina qawluhu fa da Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce rabbana wala tahmil alaina isran bai ku ce ya Allah kada ka dora mana wani nauyi a cikin aikin da ka sa mu din kama hamaltahu alal ladina min qablina kaman yanda ka dora kwatankwacin irin wannan nauyin akan wadanda suka gabace mu ay la tukallifna min al a'mali shaqqa wa in abqanaha ya Allah kada ka dora mana ayyuka masu tsananin wuya koda za mu iya din wanda zamu iya din ya Allah a sassauta mana kama shar'atahu lil umamil madiya kaman yanda ka shar'anta ga al'ummomin da suka wuce qablana kafin mu min al aglali wal asal wanda su an sa musu maruruwa da kukumi a cikin ayyuka sun wahala saboda tambaye-tambayen su kuma saboda sabawar da suka rika yi ma annabawan su saboda haka suka yi ta samun kukumi da mari na tashin hankali yanzu wannan zakkar da take gagaran fita masu kuɗi suna da kuɗi amma sun karsa cire zakar sai fa ka kasa 40 sannan ka cire kashi daya daya ne fa cikin 40 na dukiyar da Allah ya baka yanzu idan kana da miliyan daya in miliyan daya ta kai zakka ko da yake zakka yanzu har ma ta haura miliyan daya to a miliyan daya fa 25,000 ne kawai zaka bayar shine daya cikin 40 to menene wahalar to waɗanda suka gabata su huɗu aka ce su raba duk shekara zaka raba dukiyar ka gida huɗu ka bada kashi daya shine miliyan ɗin nan kwatankwacin 25,000 ɗin da muke bayarwa su 250,000 ne duk shekara mu idan najasa ta taba tufan mu da mun wanke yayi su in najasa ta taba tufan su dole sai a yanke gun aka ce ko sun wanke bai yi ba in kuma mutun yace ba zai yi ba to yaki din ya hadu da Allah tabaaraka wa ta'ala ya ga abin da zai faru aka ce musu an haramta musu kullazi zufur duk abin da yake da farauta haka za ba za ta ci ba aka zo aka haramta musu shan mai na shanu da na awaki aka ce sai dai tunda ba a haramta naman ba idan man a jikin naman yake ko a jikin kashi ko a jikin hanji shine kawai za su iya ci abubuwa daban-daban daban waɗanda aka yi ta sa musu shi a matsayin kukumi aka hana su cin naman raƙumi aka yi kaza aka yi kaza allati ba'atha nabiyyan muhammadan sallallahu alaihi wasallama shine kukumin da aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallama nabiyyar rahama wanda yake annabi ne na rahama bi wad'ihi fi shar'ihi alladhi arsaltahu bihi ta hanyar ya Allah ka aiko annabinka ya cire wannan kukumi din da aka sa musu da shari'arka da ka aiko shi da ita min addinil hanifi sahlis sam na addini miƙaƙƙe mai sauki cikin saukin lamari babu wani abun da za a hana ka na jin dadi a cikin addinin musulunci komai an sassauta musamman wannan shari'a ta manzo sallallahu alaihi wasallama sai aka ce to kaje kace hadda yahudawa da nasara kowa yazo ya bi ka duk wannan tsananin da aka dora an cire shi shine Allah ta'ala a suratul araf yake cewa allazina tabi'una rasulan nabiyal ummiy allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-kaba'ith wa yadau 'anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim fal ladzina amanu bihi wa tabawwa nasaruhu wa tabawwa nuran allazi unzila ma'ahu fal ladzina amanu bihi wa nasaruhu ko wa azzaruhu wa nasaruhu wa tabawwa nuran allazi unzila ma'ahu laika humul muflihuna Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce wadanda suka bi annabin nan wanda bai iya rubutu ba bai iya karatu ba a gurin wani ko a wata makaranta
amma yazo da abin da yafi na marubuta da na makarantan shine annabi al-ummi Allah tabaraka ta'ala ya ce wannan annabin in sun bi shi shine mai musu umanni da aiki mai kyau kuma mai musani da mummunan aiki kuma an ba shi dama ya halatta musu duk wani abu mai dadi kuma an ba shi dama ya haramta musu duk wani abu mara dadi mai muni wanda zai iya cutar da mutum a jika ko kuma a addinin sa kuma domin ya warware musu maruruwa da kukumi wanda aka sa musu shine wal aghlal allati kanat alaihim fal ladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nur alladhi unzila ma'ahu Allah ta'ala ce wadanda duk suka taimake shi suka karfafa wannan annabin suka yi imani da shi suka bi hasken da yazo da shi shine alqur'ani mai girma to ulaikumul muflihun wayannan sune masu samun babban rabo to annabi sallallahu alaihi wasallama an turo shi cire wa'incan wahalhalin waga da takaddama an rasulullahi sallallahu alaihi wasallama to ya gabata dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka faɗi wannan kalmar da Allah ta'ala ya ce qad fa'altu an yi muku shine kace rabbana wala tahmil alaina isran ya Allah ka dora mana wani nauyi kama hamaltahu alal ladina min qablina kama yadda ka dora shi akan waɗanda suka gabace mu to sai Allah ta'ala ya ƙara ilhamantar da mu addu'a ta uku ku ce rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi Ya Allah kada ka dora mana abin da ba mu da ikon yi. Bayan ya Allah ka dora mu akan hanya mai wuya irin yadda ka dora waɗanda suka gabace mu, to ya Allah a ta mu hanyar ka a dora mana abin da ba mu da ikon yi. Aminat taklifi wal masa'ib wal bala na dora ayyuka da musibu da bala'o'i. La tabtalina bi ma la qibala lana bi ya Allah ka dora mana abin da ba mu da ikon yi. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa'innan addu'o'i kuma an ansa masa sai dai kuma akwai wanda ba an sa mai ba saboda haka cewar ka a dora mana abin da ba za mu iya ba ko abin da za mu wahala akwai abin da Allah ta'ala ya ce dole sai an wahala ba zai ansa ba amma Allah ta'ala ya ansa mafiya yawa wata rana Abdullahi ibn Atiq yace Abdullahi dan Umar Allah ya kara musu yadda ya zo masallacin wato masjid Bani Umayya sai yake cewa hal arabtum ayna sallar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi masjidikum haza yace wai kun san ko manzo sallallahu alaihi wasallama ya taba sallah a masallacin nan naku kun san inda ya sallah qala abdullahi ibn atiq sai abdullahi dan atiq sai yace ana arabtu yace ni na sani sai yace tununamu fa ashara ila nahiyatul masjid sai nuni yace kaga daidai nan gurin anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yazo ya sallah a masallacin nan yace hal arabta thalatha allati sa'ala bihinna shin to kuma tambaya ta biyu ka san wasu abubuwa guda uku da annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa a gurin yace na sani je na farko Allah annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah yace ya Allah wannan al'umma tawa kada ka halaka su da yunwa Allah tabaraka wa ta'ala yace an gama saboda haka duk bugawar da za a yi ba dai yunwa ba wannan al'umma sai dai wani abu amma ba dai da yunwa ba sai dai a ce wani bangaren an rasa abinci amma wasu bangaren suna da abincin domin Allah tabaraka wa ta'ala ya karba sai ya ce ya Allah kada ka halakar da wannan al'umma ta hanyar danno bala'i irin yadda aka yi ma'adawa da samudawa aka yi musu gaba daya lokacin da wasu suka yi miyagun ayyuka Allah ta'ala ya ce ya karba ba za a taba halakar da wannan al'umma ba duk sabansu sai dai mutum in ya je zai ga abin da yayi to sai yace ya Allah kar ka sanya tsakanin su suna kashe juna sai Allah ta'ala yace wannan an riga an zartar ba za a yi ba saboda haka yanzu musibar da ta rage mana kawai shine kisan kai shine sai Abdullahi dan Umar yace kwarai kuwa ba za a taba gushewa ba ana alhirju wal marj shine zanga zanga da tashin hankali wal qatl da kashe kashe in an samu sauki a nan bangaren zaka ji can ya balle in an samu sauki a can zai balle Allah tabaraka wa ta'ala amma ya kare ba zai turo wani bala'i daga sama ko ƙasa ba qul huwal qadir ala an yab'asa alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yulbisakum shay'an haka ne ko aw yulbisakum shay'an wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd Allah ta'ala ya ce yana da dama ya turo muku azaba ko ta sama ko ta ƙasa ko ya cuɗa ku ya zama kun samu misunderstanding da juna ku zo kuna kashe juna annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗancan azabobin da na sama da na ƙasa an janye ba za a yi ba
amma annabi sallallahu alaihi wasallama yace na roki kada al'umma ta su rika kashe junan su Allah ta'ala yace wannan kan ba za a ansa ba to yanzu babban problem din da muke fama da shi kenan shine wannan addu'ar da Allah ta'ala bai ansa ba guda daya amma annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta akan cewa wannan kashe-kashen da kuke ganin ana yi Allah ta'ala ya roki Allah cewa ya Allah ka sa kar ayi Allah ta'ala yace sai an yi da saboda haka yanzu mu ma abinda zamu iya roka shine afwa amma ka ce a bari kwata-kwata annabi ma ya roka aka ce ba za a bari ba to Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku bayi ku ce wa'afu anna ya Allah kai mana afwa ai mina taklifi wal masaibi wal bala la tabtalina bima la qibala lana bihi ya Allah kada ka dora mana abin da ba za mu iya ba kaka jarabce mu da abin da yafi karfin imanin mu ya zanto kuma ba mu mutu muna masu imanin ba din rigimar da za a in dai rai ya fita daga jikinka kana da imani to baka da asara wafu anna kuce ya Allah ka bana afuwa ai fi ma bainana wa bainaka ka mana afuwa tsakanin mu da kai laifin da muke tai mimma ta'lamuhu min taqsirina wa zalalina abinda ya Allah kai ne ka sani na takaito mu wajen aiki da gazawan mu da zamiyar kafawon mu wa gafillana Allah ka gafarta mana ai fi ma bainana wa bainan ibadika nan kuma tsakanin mu da bayinka domin ita gafara shine suturtawa mana ya Allah ka suturta mana kada a gane aibubukan namu in bayan mun tuba ka yafe mana to ya Allah ka rufa mana asiri ka bayyana wala tuzhiruhum ala masawina ya Allah ka bayyana ma sauran mutane kurakuran mu wa amalinal qabihati da miyagun ayyukan mu warhamna sanna ya Allah ka ji kan mu ai bi ma yustaqbalu abinda ke gabato mu na rayuwa fala tuqi anabi tawfiqika fi zambin akhar ya Allah kaka kuma jefa mu cikin wani zanubin na daban bayan mun tuba ka suturta mana ka gafarta mana to ya Allah ka ji kan mu kar mu ƙara aukawa irin aikin da muka yi a baya na zanubi wali ya zakalu da haka malamai suka ce innal muzniba muhtajun ila thalathati ashiya duk mai zanubi yana da buƙatar abu uku na farko an yi afwa Allahu anhu fima bainahu wa bainahu Allah ta'ala ya masa afwa tsakanin shi da Allah ya yafe wa an yasturahu an ibadihi fala yafdahu bihi bainahum sannan nabiyu Allah ya suturta shi a wajen bayinsa Allah kar ya kunyatar da shi a tsakanin bayin su gane laifin wa an yasimahu fala yuqahu fi nazirihi kuma na uku shine mai zanubi yana fatan Allah ya tsare shi akan kai ya ƙara aukawa irin wannan zanubin ta yadda akwai wani tsari wanda ɗan duniya suke a duniyar mutum halin da ake ciki ga ka honorable an zabe ka kaki taimaka ma kowa sai abinda kake so kai da dukiyar jama'a ta yadda suke yi wayannan yan duniyan su ne maganin su sai su yaudare su su fasikanci da babban mutum babba sosai duniya ta san shi to lokacin da za su yi fasikanci da shi din nan suna amfani da kyamara sai sun san yadda suka koye ta suka yi amfani da ita to idan bayan yayi wannan fasikancin shi yana ganin an wuce gun sai su tura mai faifan bidiyon ta WhatsApp sannan a kira shi kai ne nan kai dade ko ba kai bane kai to turo mana miliyan 50 maza ko mu saki wannan bidiyon duk duniya ta gani wallahi tallahi akwai manyan da suke cikin wannan bala'in ba yadda za su bari a saki bidiyon ko ba sa tsoron Allah akwai tashin hankali saboda idan al'umma ta sani komai rashin kunyar mutun ya san yayi condemn saboda haka wallahi sai sun faɗi ma cewa kada a wuce yau sai sun gaya ma kudin sai sun gaya ma yawan su ga ƴan uwanka waɗanda suka zabe ka da aikin addini duka ka shafa ma idan ka to ka kaki amma wallahi tallahi haka waɗannan ƴan iskan suke sa musu akala ba za ka iya sani ba sai ta yi dalili za ka iya sani saboda haka suke ta zarar su kuma wani lokacin ma mata ne ma mace ce za ta yi maka wannan daurin talala din da ta rasa kuɗi sai ta turo maka tace to ranka ya dade ka tuna fa har yanzu maganar nan na nan yawa saboda haka ina son miliyan kaza ba maganar dubu ake ba ina son miliyan kaza mu da bamu san kuɗi ba mu muke maganar dubu kaza a hawa amma ai wayanda suka tattaro a Abuja din nan ai maganar miliyan kaza ne maganar dubu kaza ake ba to abinda suke ta yi kenan in mutum in sallah ta zo in ya ga dama manya-manyan famanan sakataris dinnan da manya-manyan masu mukamin siyasa sai su tattara ina su gaba daya sai su tafi umara kawai su bakku
saboda kar ma ka ce wai za kai maula ko ka sa rai ko fudda kansu ba za ka samu ba san ta hu umara dan Allah a ce wannan a rasa wanda zai faɗi gaskiya ba za a ga musu gaskiya ba abinda suke ta yi kenan to kake jin shi Allah tabaraka wa ta'ala ana wasa da shi ne shikenan dukiyar ba taka ba ka zalunci masu ita ba haƙinka ba wai ka je umara to Allah ya mame kuma galibi ma idan aka je kawai mitin za a yi ta yi na siyasa a gasa mai tsarki to saboda haka duk mai zunubi yana son Allah ya rufa ma asiri ko da a ce mutumin nan mara kunya ne to akwai rashin kunyar da in ka yi ta wallahi tallahi ko nawa ne za ka iya badawa don kar ta bayyana to Allah subhanahu wa ta'ala in bayinsa suka yi wannan roƙon sai ya ce an ansa muku to Allah ta'ala sai kuma cewa ku ce anta maulana ya Allah kai ne majibinci mu ba mu da wani majibinci sai kai ai anta waliyuna wa nasiruna kai ne majibincin mu kai ne mai taimakon mu wa alaika tawakkalna da kai muka dogara wa antal musta'anu alaika tuklan a gurinka muke neman taimako da kai muka danfala wala haula lana wala quwwata illa bika ba wata dabara gare mu ba karfi sai dai kai ya Allah fansunna alal qawmil kafirin ka taimake mu ka azamu akan jama'a kafirai allazina jahadu dinaka wadanda suka yi jayayya da addinin ka wanda kowanne irin zalunci da mugunta za su iya yi mana ya Allah taimakan mu akan su wa ankaru hadaniyataka wadanda suka yi musun kadaitanka za su zalunce mu wa risalata nabiyika wadanda suka yi musun manzancin annabinka wa abadu gairaka wadanda suka bauta ma waninka wa shiraku ma aka min ibadika kuma suka tara tare da kai cikin bayinka suna bautawa su bauta maka su bauta ma waninka to ya Allah taimakan mu akan su fansurna alaihim waja'alna al-afiyata alaihim ya Allah ka ba mu taimako akan su ka ba mu afwa in sun kawo hari waja'alna al-aqibata alaihim ka sa mu ne muke da kyakkyawan karshe fi dunya wal akhirah a duniya da lahira sai Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce qad fa'altu haqiqa do an muku wannan an amsa saboda haka wa'annan ayin wasu malaman suka ce in zaka karanta amanar rasulun ka faro da tun daga lillahi ma fi samawati ma fil ardi in tubudu ma fi anfusikum aw tukfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa ya'adhibu man yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir sai ka kama amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun hayya zuwa nan karshen suratul baqara to alhamdulillah haza akhiru tafsir suratul baqara walillahi ta'ala alhamdu wal minna wa bihi at-tawfiq wal isma wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim sai sura ta gaba sura ta uku suratu ali imran mai Allah ta'ala ce a falkonta wannan sura ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mata wannan suna wato sura ta iyalan gidan Imran shi Imran shine wato ainihin uba ga Maryam Maryam kuma uwa ga Isa saboda haka wani family ne mai daraja mai albarka sai Allah ta'ala ya ce a dau sunan surar a sa mata sunan family din Imran gaba daya kowace sura da kaji an ambaci sunanta ba da ka bane tauqifiyun ne shi ma annabin cewa ake sa mata sunan idan ba za ka ce wai saboda dabaraka bari ka gano wata aya sai ka sa ma surar wannan sunan ayar a wannan sunaye nau'in nan surori annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace su da irin wa'annan sunaye wahiya madaniya suratu ali imran ta sauka ne a madina wahiya mai ata aya kuma ita tana da ayoyi 200 ne daidai saboda haka wannan sura tana karantar da tauhidi kuma tana karantar da yadda Allah tabaaraka ta'ala ya koyar da siyasa a musulunci da yadda ake kokarin kare ƙasa da yadda ake kokarin kare addinin Islam bismillahir rahmanir rahim alif lam mim taqaddama al-kalamu ala qawlihi ta'ala alif lam mim to magana ta gabata akan fada Allah ta'ala akan wayannan harufa alifun da lamun da mimun dinda ba ni nayi farkon surar ba ni ma na tara an yi farkon har ma an yi nisa to amma na san bayani ya gabata an fadi da malaman da suka fassara da ko malaman da suka ce a miƙa sanin wa'annan harufa zuwa ga Allah ta'ala
malaman da suka yi kokarin kawo fassarar su sai suka yi sabani. Wannan yace sunan Allah ne, wannan yace rantsuwa ce Allah ya, wannan yace sunan Qur'ani ne. Su kuma wadanda suka ce Allahu a'lamu bi muradihi biha, Allah kadai san abin da yake nufi da su, su sai su yi sabanin ba, sai suka huta gaba daya. Da haka kuma sai muka dauki Allah ta'ala shi kadai ya san ma'anar alif da lamun da mimun din. Fi awwal suratul baqara, yazo a suratul baqara bima agana an i'adatihi hahuna, ba sai mun maimaita anan ba. Wa taqaddama al-kalamu ala qawlihi, haka nan magana ta gabata, fada Allah ta'ala Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah mai wannan sunan Allahu shine ainihin proper name kenan na Allah ta'ala, shine Allahu. Saboda haka shi ba a canja shi a kai shi wani yare, shine asalin sunan Allah, ba sifa bane, ainihin sunan Allah tabaraka wa ta'ala kenan. In ka fadi sunan Allah da wani yare, sai dai ka ce wata siffa ta Allah ka fassara, ko ka fassara Ar-Rahman ko Ar-Rahim ko Al-Malik ko Al-Qudus ko As-Salam ko Al-Mumin, har zuwa dai 99 din nan Asma'ullahi al-Husna wanda aka lissafa. In ka ce zaka ce mai God, ka ce ai da turanci ne, ka ce Jumirawo, ka ce ai da fulatanci ne, to duk wannan ba Allahu ka fassara ba, shi Allahu haka kawai sunan yake Allahu. To shi Allah din nan mai wannan suna la ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya da cancanci sai shi. Al-Hayyu al-Qayyum shine rayayye, rayuwar da mutuwa ba ta gittawa. Mu ko rayuwarmu da mutuwa ne, nan gaba kuma muna kuma jiran wata mutuwar ta zo, da ba mu za kuma mu kare, ba haka rayuwar Allah ta'ala take ba, ba farko kuma babu ƙarshe. Al-Qayyum kuma shi yake kula da komai. In ga ce an ba wasu tsaron kaza da mala'iku da waye, to duk za su mutu ai. Allah tabaraka wa ta'ala shine Al-Qayyum, shi yake tsaye da komai, shi yake kula da komai. To tafsirin wannan aya ya gabata fi tafsiri ayatul kursi, ba a dade ba. To sai aya ta gaba Allah ta'ala ya ce nazala alayka al-kitaba, na'am, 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 to fada Allah subhanahu wata'ala da yace nazzala alaikal kitaba bil haqqi, Allah shi ya sassaukar da littafi zuwa gare ka da gaskiya. Akwai bambanci tsakanin nazzala da anzala. In ka ji an ce nazzala, ana nufin sauka Al-Qur'ani mai girma daga wato ainihin baitul izzati zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kam wannan ba jumlatan wahidatan bane. Amma in dai magana ta danganci Qur'ani ne, ka ji an ce anzala, to ana nufin saukar Qur'anin daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izzati. To wannan kuma shine ya faru a cikin Lailatul Qadri. To da wannan ne nake ka da dan kalakato komai karatun shi. Sai in ce ina son ka mini bayani da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna anzalallahu fi lailatul qadri, da kuma ya ce inna anzalallahu fi lailatin mubarakatin. Kaga Allah ta'ala ya ce dare ɗaya saukar da Al-Qur'ani mai girma. Sai kuma a suratul Furqan sai ya ce wa qala allazina kafaru laula nuzila hadzal qur'an jumlatan wahidatan kadhalika lanuthabbita bihi fu'adak warattalnahu tartila wala yatunaka bimathalin illa ji'naka bil haqqi wa hasana tafsiran. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kafirai sun ce ina ma dai wannan alqur'ani mai girma an saukar da shi zuwa ga annabi jumla guda, lokaci guda, kamar yadda aka saukar da taurat da injila. Sai Allah ta'ala ya ce a'a, ai don mu tabbatar da zuciyarka a kai, don haka muke kawo shi ɗaya bayan ɗaya, kuma ba misalin da za su zo ma da shi sai mun zo maka da fassara shi da ma'anar shi da kuma mafi kyawun bayanin da suka nema. Illa ji ina ka bil haqi, sai mun zo ma da gaskiya sana tafsira da mafi kyawun bayani. To sai in ce musu nan wannan aya ta suratul Furqan, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alqur'anin kaɗan kaɗan ya sauka. Can kuma a cikin inna anzalna fi lailatul qadri suratul qadri, da wato farko farko suratul dukhani ne Allah rahma, Allah tabaraka wa ta'ala nan ma ya ce ya saukar da shi a dare daya.
to yanzu ina son in sani wace magana ce zan bi. Shin Allah ya saukar da Alkur'ani ne a dare ɗaya ko ko rarraba shi akai? Idan rarraba shi akai to meye hikima kuma cewa an saukar da shi a Lailatul Qadri? Kenan duk shekara sai ya sauko so ɗaya a kowace shekara a daren Lailatul Qadri ko ya akai? To mu ko da muka yadda da bayanan manzo sallallahu alaihi wasallama sai mu ce saukar da ya Lailatul Qadri shine daga Lauhul Mahfuz ila Baitul Izzati, shine ɗakin da yafi kowane daraja a sama ta ɗaya. Saukar shi kuma yau da kullun zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine warattalnahu tartila, shine zuwan da aka yi ta yi da shi ɗaya bayan ɗaya a tsakanin shekaru 23. Duk dan galakatun da kuma wannan bayanin ka sallame sai dai a kawo wani magana ta gare. To in ka ji nazzala to yana da alaka da cewa Alkur'ani mai girma ne, amma saukar da yayi daga Baitul Izzati zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama a tsakanin shekaru 23 din nan. To nazzala laikal kitaba bil haqqi, Allah ta'ala mai wancan sunan, mai wancan taken rayayyen da baya mutuwa, shi ya sassauka zuwa gare ka da wannan littafi da gaskiya. Yani nazala alaikal Qur'an ya Muhammad bil haqqi la shakka fihi wala rayba bal huwa munazzalun min indillahi azza jalla, babu kokonto a cikin wannan littafi, wallahi saukake ne daga wajen Allah mai girma da buwaya. To ai kuwa akwai abin tsoro da zillimi, saboda akwai abubuwan da Qur'anin ya faɗa da yawa an taka, akwai kuma abubuwan da yawa da yace ai ba a yi. To kuma gashi ya tabbata daga Allah ne, anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun, Allah ta'ala ya saukar da shi da ilimin sa, mala'iku suna shaida akan wannan. Wa kafa billahi shahidan, Allah ta'ala ya isa ya zama shaida. Sai Allah ta'ala ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi, sannan shi wannan alqur'ani mai girma mai gaskata abin da ya gabace shi ne, ayyamin alkutubil munazzalati qablahu minas sama'i, na littattafan da aka saukar kafin qur'anin daga sama. Ala ibadillahi al-anbiya, akan sauran bayin Allah annabawa. Da haka yanzu idan da Kristan zai zo ya faɗi daidai da abin da ya sauka a cikin Injil, ko ba Yahudu ya zo ya faɗi daidai da abin da ya sauka a cikin Taurat, in dai ba umanni ko hani ba ne, in dai labari ne, to Alkur'ani mai girma yana gaskata wannan. Ba wani musu ko kaɗan iri ɗaya ne, don shi khabar ya hatamilu sidiq wal kadhib, amma al-insha la hatamilu sidiq wal kadhib. Shi umanni a ce je kai ko a ce ka bari baya ɗaukar ƙarya ko gaskiya, insha'i kenan, jumla insha'iyya. In aka ce yi, in aka ce bari, ba da za a ce wannan da ya faɗa ƙarya yake da ya ce in yi, ko kuma da ya ce in bari akwai ƙarya a ciki, bai faɗi gaskiya ba. Amma in labari ne, a guri kaza an yi kaza, an yi kaza, to yumkin an ya kuna sidiqan wa yumkin an ya kuna kadhib, zai iya yiwuwa ya zama gaskiya, zai iya yiwuwa ya zama ƙarya. To a bayanin da Allah ta'ala ya ma duniya gaba ɗaya duk gaskiya ce. Saboda haka shi Alkur'ani mai girma duk bayanan da ya zo a cikin wasu littattafan gaskiya ne. Da kuke ganin abin da bai ci karo da aqida ko umanni ko hani ba, na abin da aka samo Isra'iliyat na wasu bayanai, sai mu ɗauka mu riƙa faɗe. Sai ka ji muna karatu mu ce 'ya'yan Annabi Adam ɗaya sunan shi Habilu ɗaya Qabilu, ba Allah ne ya faɗa ba, ba Annabi ne ya faɗa ba, Isra'iliyat ne, bai ci karo da aqidan mu ba. In sun faɗa ta yi hakan, amma mu Alkur'ani Allah ta'ala bai nuna dole mun sani ba. In ana maganan malikatu saba wadda ta mulki garin saba, wadda ta zuwa wajen Annabi Sulaiman ta musulunta, malikatu saba kawai take, ba ta da suna. Suka ce sunanta Bilqisu, muka yadda. Saboda me? Saboda bai ci karo da wata aqida ba. To dan haka shi Alkur'ani mai girma yana gaskata labarai na littattafan da suka gabace shi. Kakka zo kana cewa ai Kirista ne ya faɗa abu kaza, amma gashi a hadisi sun ce abin gaskiya ne. To in dai labari ne, kuma labarin nan bai ci karo da aqida ba, da ci karo da aqida ƙarya suke ba a littafin yake ba, amma an ka ji shi a daidai, to shikenan, dama Alkur'ani na gaskata wannan. Amma magana ku yi ko ku bari, to Alkur'ani mai girma ya zama muhaiminan alai, duk wani littafin da aka kawo Qur'ani ya yi rinjaye a kansa, ya yi ƙarin bayani wacce shari'a ba ita za a bi ba. Qur'ani da ya zo ya shafe ta, wadda Alkur'ani mai girma zo da ita za a bi, saboda jumla ce ko kun ce jumloli ne insha'iyat. Fahiyya tusaddiquhu bima akbarat bihi, daka Alkur'ani mai girma yana gaskata duk abin da littattafan nan suka ta bada labari. Wa bashara fi qadimiz zaman, da duk abin da suka yi bishara na daddan zamani. Wa huwa yusaddiquha, yana gaskata li annahu tabaqa ma akbarat bihi wa basharat min alwa'd min Allah bi irsali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin Alkur'ani mai girma yayi daidai mu tabaqa da abin da su waɗancan littattafai suka bada labari, musamman na bishara da alƙawari daga Allah na cewa zai aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma in yazo shine manzon ƙarshe.
wa inzalil qur'anil azimi alaihi, da saukar da alqur'ani mai girma zuwa gare shi, wa anzalat taurata, kuma Allah ta'ala ya saukar da at-taura. To ba a cewa wa nazzalat taurata, sai dai a ce wa anzala, saboda nazzala din zai nuna sassauka ne, ita kuma lokaci daya ta sauka, dan haka ita anzala ne yake zuwa. Ai ta sauka ala Musa ibn Imran, akan Musa din Imran, wal injila, kuma Allah ta'ala ya saukar da injila ala Isa ibn Maryam, akan Isa dan Maryam alaihi wassalamu, min qablu. To duk sun sassauka ne kafin zuwan Qur'ani. Wannan min qablu din tana nufin ai min qabli hazal Qur'an hudan linnasi, duka Allah ta'ala ya kawo inna littattafai shari'a ga mutane dan kan mutane su tafi akan bata. Fi zamanihi, ma a zamanin nun nasu guda biyu, Isa da Musa, wa anzalal furqana, sai Allah ta'ala ya saukar da alqur'ani mai girma, huwal fariqu bainal huda wad dalali, wannan shi alqur'ani mai girma shike rarrabe tsakanin shari'a da bata, wal haqqi wal batili, kuma yake rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, wal gayyi war rashad, tsakanin bata da shari'a, bima yazkuruhu Allah ta'ala min alhujaji wal bayinat, dan abinda Allah ta'ala ke ambata cikin alqur'ani mai girma din na hujjoji da bayanai, wad dalailil wadihati, da dalilai na fili, wal barahinil qati'at, da hujjoji yankakku, wa yubayyinuhu wa yuwaddihuhu, Allah ya bayyana ya filla filla da shi, wa yufassiruhu wa yuqarriruhu, Allah ya mana ya fassara mana shi, waccan aya na fassara waccan, waccan na bayani akan waccan, a tabbatar da shi, wa rushudi ilaihi, Allah ta'ala ya shiryar da bayinsa zuwa gare shi, wa yunabbihu alaihi min zalik, kuma Allah ta'ala ya fadakarwa akan kar asaba. Innal ladhina kafaru bi ayati llahi, amma lalle wadanda suka kafirce mu ayoyin Allah, ay jahadu biha, suka yi jayayya da ita, wa ankaruha, suka musa, wa radduha bil batili, suka ce musu yadda ba, kuma kawai wauta, lahum azabun shadid, wa innan suna da azaba mai tsanani yawmal qiyamati, wallahu azizun, dai shi Allah mabuwayi ne, ay maniul janabi azimus sultan, Allah tabaraka wa ta'ala yana da tsananin iko, sarautarsa mai girma ce, ba a gagara Allah ta'ala, zuntiqam, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ma'abucin aquba ne mai tsanani. Ai mimman kazaba bi ayatihi wa kalafa rusulahul kiram, ga duk wanda ya ƙaryata ayoyinsa ya saba ma manzanninsa masu daraja, wa anbiya'ahul izam, ko ya saba ma annabawansa masu girma. To a daidai kan wannan aya zamu kwana, na fata Allah madaukakin sarki ya mana muwafaqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
na dare eta insha Allah wanda yake hana da wannan karawa da karawa da shi da ya fara da wannan insha Allah sai da wani in dai giya kadai yake sha baya shirka to wannan zaka iya yi masa addu'a na cewa Allah ya gafarta mai ya yafe mai domin shan giya din dai yadda yake da muni amma ai ba kafirci bane amma inda kafiri ne to babu yadda za a yi masa addu'a ba a bada dama ba ko kuma inda mushriki ne Allah ta'ala bai bada dama ba ma kana lin nabi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim wa ma kana istighfaru ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa adaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra'a minhu a takaice dai idan mutum sabo ne kadai yake yi to mahaifi ko mahaifiya to ana son ai ta musu addu'a wannan addu'a tana zuwa tana yin amfani saboda haka gaskiya in dai iya shan giyan ne to ai masa addu'a cewar Allah ya gafarta masa daidai ne amma sai dai abun akwai ban tsoro kuma akwai hadari mutun ya mutu yana irin wannan babban laifi dan kun san giya in dai ka sha so daya baka tuba baka kuma sha haka sha so uku haƙi ne Allah ya ce haƙi ne sai ya shayar da kai taban kasan wuta jahannama dinatul khiban zo da haka abin akwai ban tsoro sai a ci gaba da addu'a ba haramta ba zunubi ne na'am to sai wani ne ke ne makarin da ne wannan kamarin da su mun san giya yana yana eh giya yana haka ne ke wani kamarin okay wai sanda yake shan giyar a'a idan eh to inda baya sallah ya zama kafiri ba magana shan giya yake ba dama wannan amsar da muka bayar ma'ana yana shan giya in ta sake shi sallah yawa amma in ya daina sallah kawai to yanzu ba ma magana giya ake ba ai babban magana ce yawa bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salati da zalan mutun ya bar sallah shikenan ya zama mushriki kuma ya zama kafiri kuma amma duk da haka in yayi sallah sadda yake da yake mai Allah ba zai karba ba mayan ba lalle sai giya ba giya ce in aka faɗi sunanta muke ganin munin duk abu mai sa mai ai giya ne kayan mai nawa ne na yayi wanda aka shigo da shi ana sha da shaye-shaye da miyagun kwaye da duk ɗaya ne da abin da idan ka zai juye ka zo kana faɗan abin da baka san kana faɗe ba da sholi da duk wani abu da ake sha wanda zai juyar da hankali to sai ne kamar da wa ta fara na cewa mene ne hukuncin saki a saki uku amma a lokaci daya wasu na suna ikar suka ce kamar ba ta yi uku ba ne ba ya hukuncin saki uku a kalma ɗaya malaman mazhaba guda uku sun tafi akan cewa ya tabbata jumhur ne ma na malaman addinin musulunci tun daga kan sahabbai har ya zuwa tabi'un da tabi'u tabi'in duk sun tafi akan cewa saki uku ne ko da a kalma ɗaya mutum yi a lokaci ɗaya mun karanta a nan a bara cewa dama nan sun da ake ɗauka zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama an taɓa yi ai amayar to wanda ya yi ɗin wanda ya yi saki ukun a kalma ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fara masa faɗa sai da annabi sallallahu alaihi wasallama idansa ya yi jawur wanda ke gurin ya ce ya rasulullah ka mana izini mu kashe shi kawai saboda fushin da aka ga annabi ya yi to wannan ne za ka zo kana ce halatta ma mutane wannan ha ana cewa wani sahabi na cewa ya rasulullah ka mana izini kawai mu kashe shi a iya fahimtar mu kenan da wannan bacin ran da aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi saboda haka saki uku dai saki uku ne in dai mutum ya ce ya saki matarsa saki uku ne a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama ne akai wannan sayyidina abubakar ya bar shi a haka shekara biyu shi da ya wuce umar dan kadau ya ce to a zo a zauna mutane jur'a ta karu saboda haka shikenan sai aka zartar a zamanin sayyidina umar
to a zamanin sai ko lajnatul da'ima lil buhusil ilmi wal ifta wal irshad fi mamlakatul arabiyyatus saudiyya in suka zauna suka ittifaki akan abu ka isa lokaci guda kace ka zo ka rusa shi to ban san mutane ko sun rena sayyidina umar din ba fa shi kadai ba sai fa da aka zauna fa kiran manyan sahabbai akai aka zartar da wannan cewa duk mutumin da ya saki uku a kalma daya an tabbatar masa yake na zauna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su lasisi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin abu alaiha bin nawajiz saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su yi bid'a ba to Umar dan kaza yana ciki wace magana kake da ita sannan Ali dan Abi Talib yana raye Usman ibn Affan yana raye manya-manyan sahabbai duk suna nan akai wannan kuma sai ka zo kai yanzu ka ce wai ai zaka abin nan akan makallau ana iya bude karatun sallah da bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin amma ba mazhaban malikiya bace ba mazhaba hanbaliya bace ahmad ibn hanbal ina nufin mazhaba imam shafi'i su zaka iya budewa da bismillahir rahmanir rahim sannan a bayyana kuma alhamdulillahi rabbil alamin amma mazhabar Ahmad ibn Hanbal suka ce zakai isti'aza ma a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzi wa nafsi wa nafthi bismillahir rahmanir rahim suka ce sirran amma a boye abinda ma mu za su ji kace shine alhamdulillahi rabbil alamin to wannan kenan mazhaban malikiya suka ce a'a annabi sallallahu alaihi wasallama yana bude sallah ne da kabbara harama Allahu akbar karatu kuma yana bude shi da alhamdulillahi rabbil alamin wararan hadisai ne suna cikin Bukhari da Muslim ruwaya Aisha matar manzo sallallahu alaihi wasallam shin ya halatta ne mutum da yake da tsuni wa wala aiki da yake ba sai ba da sallah yemen ne wa to ya halatta ne mutum da aiki da yake ba okay eh sai ba da sallah eh to kaga da ya so ya ruda ne da yace ya halatta mutun ya ci kudi kan yi aikin wanda muke cewa kan tafasu wannan kana talauce za a iya yin wannan in ka ci ka ci halaka kai dai ba za ka yi aikin ba ai za ka yi saboda haka an baka rance ne kafin ka je ka shiga aikin ba laifi bane wannan amma sai na ji a ce abin da yake nufi shine tadfif ai dama wailul lil mutaffifin ba tsaya ne iya masu awo kawai ba tadfif din har da ma ba ma na kaki zuwa ba har da lokaci in ka tauye a rubuci an ce karfe 8 za ka zo kuma karfe 1 da rabi za ka tashi sai ka bari sai karfe 11 da rabi sannan ka je ko karfe 11 sannan ka je sannan kuma tashin in kaga dama kawai idan ka je kai signing kawai da karfe 12 sai ka tafi ka ce kana da wani uzuri tafif kenan in an baka kudin kai full time haramun ne iya aikin da kai ne kawai halallinka amma aka baka kudi na full time wannan haramun ne shi kuma abin da ya shafi yajin aiki dama yajin aiki ai wata mugunta ce hadaddiya wanda aka hada ta dan ayi mana mu yan arewa musamman aka hada wannan mugunta saboda mu mucutu su suna da manyan jami'o'i private a yanzu dinnan magana da yake su karatutuwan su bai tsaya ba mafi yawanci musamman wato arewan yamma wajen yarabawa yarabawan nan suna nan suna ta karatun su amma mu kuma yanzu an dakatar da karatun namu kuma sannan su waɗanda suka dakatar da wannan karatu suna jiran a biya su kuɗin zaman da suka yi a gida kuma again ka ce wannan ma ai ina ganin ba sai an tambaya ba idan aka biya mutum wannan kuɗin ai haramun ne ai dalilin yajin aikin kenan kai kana jin da an ce in sun yajin aiki na wata guda to shikenan muku yi aiki ba za a cire kuɗin za su yajin aikin ne ai ba za su yi ba amma Allah suke a ce ai yajin aikin saboda mutum ya san zai ci bilis to ba bilis ba ce wallahi saboda haka ka'idan nan da aka sa in baka yi aikin ba in ka anshi kuɗin to ka ci haram to kai ka san asusun da zaka ɗebo ka biya amma Allah tabaraka wa ta'ala ba zai yafe maka haƙƙin mutane ba yawa to kuma da biyan da cewa shi kuma da
matsayin ladani to tambayar da yake yi ba dogon wuyan ne da mai ba a ya yadda falala ce ladan yana da falala wajen Allah ta'ala har an faɗe ta ranar tashin alkiyama to ina falala shi kuma liman to malamai suka ce duk inda zaka karanta zaka ga ana maganan an faɗi falalan ladan amma ba a faɗin ta liman kun san abin da yasa saboda shi ladan ana ba shi hakuri ne ai annabi bai taba ladancin ba annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam liman ne wannan ya isa daraja kawai ba ma sai an zauna cewa wai ko tsawon wuya ko tsawon hannu ba annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam liman ne saboda haka shi ake ba ladan hakuri ake cewa ai yana da kaza shi ma yana da kaza yana da amma ba ana nufin ya kai liman ba to yanzu kaga mai wannan tambayar kila ya gane falalar ce ta sa ba sai an ambata ba yawa saboda haka wani abun ana ambata shi saboda kankantar shi dan a dago shi amma babban abu ai ba ma sai an fade shi sannan zaka iya gane babba bane ai ko mutun ne kaje ne zo yana cewa kun san ni kuwa to ba kowa bane na'am akwai wata takarda nan ciki alhamdulillah akwai wata sadarwa wadda yan media suka bani kuma ni ne na ce a ban wani estimate ne wanda suka ban sani ba ko kai ne zaka tun da sakon na ne to wayannan yan media namu Allah ya saka musu da alkhairi da sauran yan agajinmu a fannoni daban-daban wanda suke ta kokari alhamdulillah Allah ya saka da alkhairi Allah ya sa mana a mizani to da daga cikin wanda nace matsalolin da suke ciki na karancin kayan aiki to galibi wasu mu da yake ɗan boko ne suna son su gane wai meye ne ake so ayi kuma sannan abin da ake son ayi nawa ne wani kila kudin yake so ya bayar dan aje a sau wani kuma zai iya cewa cikin abubuwan da aka yi estimate din nan zai dau abu daya ko kuma a samu wanda zai ce zai iya duka suka ce Jubius social media committee Fortescue local government Yobe state na daya suka ce suna da bukatar video camera and stand wannan irin wannan sandan kudin shi naira 300 an ji daya yawa akwai capture card ina jin na faɗa daidai shi kuma kudin shi naira 800 ne kacal sannan akwai boom mic shi kuma kudin sa naira 1014 ne sannan akwai mic stand shi kuma kudin shi naira 800 sannan akwai video light shi kuma kudin sa naira 40 sannan akwai computer laptop ita kuma kudin ta naira 150 shi ya kama naira 520 dan haka ina masu aikin Allah waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗa ma ko dai ba a son ma kuɗinka ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ka je ka sayo ɗaya ko ka ce za ka iya sayan duka ko kuma ka ba da tallafi a haɗa kuɗin a je a sayo saboda bayan Allah nan suna ƙoƙari wannan wa'azi ko tafsiri da kuke ganin muna gabatarwa yana nisa fiye da yadda mutum yake tunani wallahi suna aiki ba ɗan ƙarami ba suna jihadi gaba ɗaya yakin mu da wannan fasaha ta zamani yanzu ake yakan mu da shi za a yake ka da shi ne kai kuma zaka rama yakin da shi ne zaka ci nasara da shi ne zaka fadi amma in ka zauna kai kadai a gari ɗaya ko a lungu ɗaya kai ta yin abu yanzu amma ya san kana yi amma wannan yadawar yanzu ita ce yakin da ake ciki wannan technology din to gari kamar Fortescue izala Fortescue ta fi karfin a ce wai ta rasa wa'innan kayayyakin Allah ya bada ikon yi yawa Na'am.
Afuwan sakatare kan ka ci gaba afuwan wannan laifin dukkani ne a ina zuwa sai da suka ga mun komai na sani ana tafiya karkashin shugabanci da jagoranci nace ni suka ce ai kungiya ta sai wasu abubuwa daga ciki alhamdulillah a bana har wannan standard da muke gani da sauransu sai nace ni ne nake son in bayani ni za a rubuto ma estimate din ni kan in koma ni sai na faɗa ni ne nace zan kira ni zan gaya mu al'umma to daga nan kuma ku kuka sanya za ku tsara abun ya fito a sai
وبن نور وبرهان هدايه وبالواو يسنا وبالياء يقينا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Malah kita ada dua ni.